ana matukar buƙatar makaranta, kai kuma kana matukar buƙatar gida, sai ka ce ga gidanka nan ya zama makaranta, ka ci gaba da zama gidan haya, sai dangin ka je a haɗo maka tsofaffi. Kai hauka kake yi? Yan izala sun yi maka asiri, sabon gidan za ka tare ka ɗauka ka ba su, kai ka ci gaba da zama gidan haya. A wani addini aka taɓa yin haka? Sai ka ce addininmu. ba addininmu ɗaya da ku ba. So wallahi jama'a, da'awar salafiya ko wallahi ku kiyaye, in ya zama ɗan shi'a yana cikin gidan shi, za a ce a kawo taimako ya siyar da gidan ya kai kuɗin. Me yasa ba za mu tarbiyyanci ahli sunna haka a ƙasar nan ba? Ana tarbiyyar su ne da shi'a da sunna, wace aka fara kafin kowace sunna. Amma har yanzu su 'yan sunna ba a yi tarbiyyar su yadda za su iya sadaukarwa ba. Ka je ka ga 'yan sunna suna da manya-manyan gidaje, 'yan shi'a suna da gidaje na kaskanci da kaza, amma zai ɗauki kuɗin ya siyar saboda za a gina markas ɗinsu. Amma in ka sake ka ɗauki naira 50,000 a cikin miliyan 100 da kake da shi, sai a tattaro maka dangi, wasu tsinanin tsofaffi tun daga ƙauye su zo su zauna. Kai kana hauka ne? 'Yan izala za su yi maka wayo? Hauka kake yi? To ya kamata kowanne ya san cewa sai ka gaya wa danginka matsayinka a wurinsu da matsayin da'awarka, su san cewa da'awar ta fi su, ta fi kowa, ta fi ka kai kanka. Amma ba haka ba, ana cikin tafiya sai gawa na ya goce. Me yasa?